kin gane saboda abin da ya sace ga kamata in ga ya dace in zo wurin ki musamman dan zai ta kanmu dukkan wannan kallayen nan ke kun sani ba wannan banga ya kamata ina shiga ina hitins ina fita jumping da dai sauran kawabin da sauran wurare na kucawa wurare tafiyar ma ta zo ma ce ya dace in zo in same ki don mu sasanta kanmu inda ke bayan muna markata muna chilling muna clubbing muna jumping kin gane saboda daga Allah sa muna ki gane kawai ka gama? Ina dan takaita ne wai. To ka kalli kanka a madubi kafin ka zo? Kenan sai abu ga Allah ya so nawa zan gargade ka da ka daina zuwa guri na. Me yasa baka jin magana ne ni? Kai wani irin mutum ne? Ba na ma gargade ka daina zuwa gurin sa'ad ka ce wai ni ma? Sa'ad ka ce ni? Ka kalle ni kuwa? Wai tsaya da zaka fito ka kalli kanka a madubi? Ni za kalla ka ce kana so? Dan ka raina ni? Jibe ka fa, jibe kayan jikinka. Diba ta kalmar ka ni za kalla ka ce kana so idan ka kuma zuwa kofar gidan nan idan na fito sai na sa yaran unguwannin sun yi maka rashin mutunci Wani da yanzu gidan nan ya biyu ba ta so ne kuma sai an fito da makari da an ban kariya ba Allah ya sa an dai haba ma da kase ne da kai gaye wallahi ne kuma magana ne haba kana ce ne da kuma kana ce ne na biyu wanda ba kuma